Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da dawowa cikin wannan channel namu mai albarka na wato Pi Network. A bidiyon da zan yi yau zan yi magana ne akan waɗanda suke saida wato Pi Network nasu. Don ko jiya ma abun ya yi ta trending a Twitter akan cewa stop selling Pi Network. Za ku kalla gashi nan, stop selling Pi Network a Nigeria. Finance da yawa suna saida Pi nasu akan abun da bai taka karya ya karya ba. To irin wannan idan yana irin faruwa especially a Nigeria, su core team ɗin suna Twitter sannan suna kallon duk abun da yake faruwa. Za su iya zuwa su cire wannan P2P a Nigeria kwata-kwata ba zai yi aiki ba. Dan da yawa sun saida Pi nasu akan naira 200, akan naira 300. Da in ka kalla abun yana ta yawo sosai a media gaskiya sosai wanda bai dace ba gaskiya. Mutanen mu bamu da haƙuri, muna da sauri, muna da gaggawa. Bai kamata a ce akan kuɗi wanda bai taka karya ya karya ba mutum ya ɗau wato Pi Network nashi yaje yana sayarwa. Gaskiya bai dace ba. Dan ko gashi nan you cannot send PI to non-KYC member right now. Duk dai bayanai ne kala kala wanda mutane suna ta sayarwa. Ga nan global transactions kuna gani wanda PI concession agreement 3,314 $100 and 314. So yanda ake so Pi ya fito shine ana so ya fito akan wato wannan 314 ɗin. Akansa ake so price nasa ya fito. So amma mutanen mu sun je suna saida Pi Network akan naira 200, 300. Gaskiya wannan ba abu bane wanda ya dace. Inda za ku kalla duka a Twitter wannan abu ne wanda yake ta trending. Mutane suna ta saida Pi. Kun ga kamar wannan yayi posting akan cewa yana siyan 15 akan naira 100. So kun ga wannan idan core team suka gani za su iya banning ɗin mu mu daina yin P2P transaction yanzu. So gaskiya wannan bai dace ba. Ya kamata mu yi holding ɗin abun mu, mu jira har time ɗin da zai zo za mu saida shi. Yanzu irin wannan idan gashi nan kace this is the one of the reason why there are sections that are taking place and spread to Nigeria because such people like him. Wannan yana nuni da cewa akwai wani abun da zai biyo baya na doka daga su core team kenan saboda irin wannan bai dace ba gaskiya. Ya kamata a ce a daina saida shi yanzu in ba so muke ai banning namu ba wa P2P. Gaskiya mutane ya kamata a gyara. Kun gani abun da yake ta trending kenan a Twitter. Stop selling PI, stop selling PI. Ga nan global consensus nashi da ake so ya fito akan Pi naira 300 da wani abu. Gashi nan kuna kallo wannan dollar ne in an juya shi a kuɗin Najeriya kusan miliyan 150 ne a Pi ɗaya ake so ya zo. So mutane sun je suna sayarwa akan naira 10, naira 20. Gaskiya wannan ba abu bane wanda ya dace haƙiƙa. Ya kamata a ce ko shi localers ɗin da aka tambaye shi akan nawa yake tunanin Pi Network zai fito, yake cewa Pi Network kuɗin shi ya danganta da yanayin yanda masu mining ɗin shi suka saka. Kun gani abun da ke da trading stop a Twitter, stop selling PI. Gashi nan finance yana faruwa a Nigeria. Gaskiya to ya kamata a ce mun gyara, mun daina sayarwa kowa ya ajiye nashi in Allah ya yarda akwai time ɗin da za a zo a mora. Kar ku manta ku mana subscribing na channel ɗin nan, mun ɗaura sabbin bidiyo ku dinga kallo mun gode.